Kan buro ba amma wallahi amma ran men. Shikenan ni ba dan iska nake ba, wala dan iska zan dawowa. Bar ma an ce zuwa koyan bindiga. Yawwa, shi ban saba seti ba. Ciwa. Kai malam, banan mana can na. Ya guri. Nayi. To Allah haka kashe ni, wallahi da ka kashe ni addaba mata. Ubanka zanci don ubanka sannan kawo abokina renin wayo baka san da bata mai rai bakarar mulkin Buhari ya dawo farko. Wallahi ka ci albarkacin kai ɗaya gama maka shi yasa ba zan kashe ka ba. Isauri ban kuɗi in wuce. Da dukkan alamu taurari sun gwada na fara zama ɗan iska. Bari in gani yana ya kwana biyar saman kujera zaune. Wallahi da na yi su sai magana bi ɗaya na dawo ɗan iska. In sauri bude don Allah. Wayo tutu wayo. Kan buro ba yanzu tunda na dawo cikakken ɗan iska ya kamata ce ina da yara. Ko da yake na sai da zan yi bari in taimaka makarantar ɗan iska. Abun na farko da zaki kafin ku fara kin gani haka za ku yi. Ba wani wahala, wannan procedure ce mai sauki. Waɗanga sun yi ƙari na. Babban matsala ta ku sai ku kama sa ga rauni ku bare ku ku huta yanzu simultaneous dance zamu yi ku dai ba ku gani. Wayo na ko da an sheke ni. Kun dai ga da ni wanga abu ba tare da wahala wa yanzu akwai mai yanya da ni wallahi wa ku iya. Kan bura ba wallahi na samu abin da na kaso don iska na barin jawo su mu haɗa hannu mu kama iskanci cikin gari. Kai wanga. Kai ci Allah ku tsaya bi a daga da ku wuce ni. Ku dan ubanku gidanku ba manya ne ba ku san gaisuwa ba. Kai ofisa ka taba kashe mutum duk wanda a wurin ga yi ka iskanci ka ji a ofisa. Wallahi ko dan sanda. Wallahi you more make mistake baban yalo. Na yi ku iskanci dan oti ne ni ha. Nan da ganan na ya dambe na ya kwacen hilaye na sata agwagwa. Daman da su kai kama ai wallahi sai na ba ka shi na sa an caje ka. Kan bura ba ma wallahi ka ci ni gyan. Waka. Amma Allah na yi casting karo na harko kudin wallet ɗita sun ƙare. Ina hanco da Allah zai gumba wuyan ga to Allah ku ja min bakin shago Ina ganin dai bai gane ni ba halan Wallahi ya ɗauku cinciya. Wallahi ko mu Sunana Yalo kuma mun gore sosai wallahi a ran na mana subscribe kuma a ran na ƙarara.